guda dangane da tirka-tirka da take faruwa. Al'umma da yawa suna magana, wasu suna goyon bayan a cire sarkin Kano, wasu suna goyon bayan a bashi ya ci gaba. A matsayin ka ɗan Kano, kai menene ra'ayinka? A matsayina na shugaban kwamitin dattawan Arewa matsakaita, ni idan shawara zan bayar, shi rayuwar abin da ake kallo komai ya koma bakin huruminsa. A koma tun zamanin sama da ƙarni 10, shekara 1000 kenan da wani abu, a mai da Kano inda take. Amma ba wai umarni ba shawara ba, ni idan ra'ayina ne. Idan kuma ba ra'ayi ba, tambaya ake yi. Ni ina kira ko mai unguwa ko dagaci ko hakimi ko sarki, in dai ya shiga shigifan mu ta siyasa, mu ma mu shiga shigifan rawaninsa. Ni shine shawara ta. Kamar yayi kenan. In dai sarki ko mataimakin sarki ko mai unguwa ko dagaci ko hakimi ya je ya gadin akwatu ko ya bada umarnin a zaɓi wani, to ni a shawara ta shi ma a shiga cikin rawaninsa. Za a iya ɗauka ta a sani a sarki, za a iya ɗauka ta a sani a hakimi ko dagaci ko mai unguwa. Wannan ba laifi bane. Akwai labarin cewa sun yi haka a zaɓe? Ai tambaya kai. Labari ko da labari ko ba labari, ai mikiyin ka masoyinka ne. Karfa wani ya ce kun zo ne domin ku yi ramuwar gayya. Ba laifi bane wannan. Ramuwar gayya? Wallahi duk wanda ya mana sai mun masa cin dararin dantsa. Ai abin da aka yi mana ma, abin da aka yi wa shugabanninmu da mu, ai wulakanci ne a siyasa. Har idan yanzu zaka zo ka ga abu ƙarni 10, kai da baka kai ƙarni 1 ba a cikin wannan ƙarni 10, ka ce duk sai ka sa hannu ka je gwalgwala su, ba da gidan malamai ba, ba gidan attajirai ba, ba gidan sarakai ba, ba gidan masu arziki ba, ko ina ka sa hannunka ka je gwalgwala, to mu me ba za mu iya je gwalgwala ba. Dangane da batu na gine-gine da ake a kasuwanni da makabartu da makarantu, me za ka iya cewa? Duk da wasu suna zargin cewa waɗanda aka yi a makabartu kamar kai ma ka ɗanci alabuɗa kafin ka sauka da kan kujerar ka. Alabuɗa ni ma a je a haɗa da ni mu je, ni ne mai ba da shawara ma na rushewa wannan. Duk wata makaranta, duk wata makabarta, duk wata kasuwa, duk wata hanya wadda ake tunanin tsohuwar gwamnatin mai girma Ganduji ta yi abin da bai dace ba a kanta, muna ba da shawara, musamman a matsayin mu na al'ummar jihar Kano. Wulakancin da aka yi wa masallacin Idi, wulakancin da aka yi wa masallacin Fage, wulakancin da aka yi wa makabartar Goron Dutse, mu a shawaran mu duk abin da aka ɗauka aka ajiye ba a huruminsa ba, to a da shi kan huruminsa. Dan an da shi kan huruminsa, idan ka bar irin wannan shakiyancin ya ci gaba da tafiya, wallahi in ka zamu wani lalataccen zai iya sai da Gamma House. Ina gaya maka wannan magana ce ta gaskiya, shawara ce, kuma mu muna faɗa dan na tabbatar da cewa akwai marasa kishi, akwai marasa san al'umma, akwai marasa ƙaunar jihar Kano. Wallahi kana barin su, gobe wani zai sai da Gamma House.